masu sauraron gidan mawaƙin nan dai kenan Dauda Kahutu Rarara inda jama'a suka far masa a yayin da aka sanar abba gida ya ci zaben sa a zaben. Mai sauraro ka ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tare ta Hausa 24 TV kai sauraro kai kokari ka mana subscribe da like domin samun sabbin bidiyo mu da zarar mun dora. Mai sauraro da Kahutu Rarara ya ce yayi asarar naira miliyan 80 a sakamakon kona mai gidan nan da aka yi inda jama'a suka far masa kowa yana ɗiban ganima yadda yake so. Mai sauraro ku biyo mu a cikin wannan tare domin kallon bidiyon nan full bidiyo abin da ya faru. Gidan Dauda Kahutu Rarara inda jama'a suka maka masa wuta inda hacci yake da wuta suna yawo da kayayyaki daga mai ɗaukar kwano sai mai ɗaukar komai da abin da suka ga dama. A yayin da Dauda Kahutu Rarara yake cewa a wannan gidan nan sai asarar naira miliyan 80 inda wasu suke kokonta ya za a ce an yi asarar ne. Mai sauraro kar ka manta kana cikin ta wannan ta Hausa 24 TV kai kokari ka mana subscribe da like domin samun sabbin bidiyo mu da zarar mun dora. Kar ka manta wannan ta tana kawo muku sababbin abubuwa da dama da sun faru amma sai kai mana subscribe da like domin hakan na kara mana ƙwarin gwiwa saka muku abubuwan mu da zarar sun dora. Mai sauraron Kahutu Rarara an yi firar shi ya wallafa cikin shafukan sa na Instagram, Twitter da Facebook cewar ya riga ya asarar naira miliyan 80 a gidansa na Zuro inda jama'a suka farwa suka kona